wallahi kai ne sakai. Nagode, yanzu ba lokacin tafi ba ne. Kamar yadda kowace kuta sani, Rasha tana lugudin wuta a Ukraine. Raina yana matukar kuna. Wa'ina manyan kasashen duniya, ashe girman ki ta zama girman banza. Ana kashe kananan yara da tsoffi, ana ta salwanta zuciya kun zuba ido. To ni a matsayina na kansila, cikakken tudun yan kurna, wallahi ni rabi ne halfcars, zan dauki mummunan mataki. In Rasha gadaranta bindiga, ina da kauda bara. In kuma gadaranta ba mai ne, ai muna da majajjawa. Kai wallahi takurin gusta ce za ta harba nukiliya. Ai akwai mu da addu'a. Ni a matsayina na yan kurna chairman, honorable, wallahi tallahi mahaifiya ta harfafiya yan kurna ce. Bana gudu bana ja da baya. Shekara 3 na baki Rasha, ki fice daga Ukraine ko kuma ki kuka da kai. Muna bayanka.